A wannan abin tsoro ne. Yanzu kwanaki a nan Kano ba akwai ɗan China da ya yanke wata yarinya ba? Ai wannan ya jawo 'yan China baƙin jini, ko ba haka ba? Kuma da irin wannan ya ƙara faruwa sau biyu ko sau uku, kai kanka in ka ga ɗan China ya za ka yi? Ni ɗan asalin unguwar Galadanci ne da ke ƙaramar hukumar Gwale a cikin ƙwaryar birnin Kano a nan arewacin Najeriya. An haife ni a wani gari da ake cewa State College a jihar Pennsylvania da ke America. Na yi makaranta a Ulul Albab da ke Katsina, sannan na yi makaranta a Pennsylvania State University inda na karanci kimiyya da fasaha na na'urorin kiwon lafiya. Sai kuma na yi karatun kasuwanci wato business administration a ƙasar China. Kuma na yi PhD a ilimin koyarwa. Yanzu haka ni malamin ɗalibai ne na firamare a ƙasar China a Beijing. Kuma ina ɗan haɗa bidiyo da gefe kuma ina kasuwanci. To tun ina ɗan ƙarami, tun ina ɗan yaro ina mai da hankali akan matsalolin Najeriya. Me yasa? Saboda muna kallon fim, muna kallon bidiyoyi, muna gani na ƙasashen waje, muna gani da suka ci gaba. Amma idan ka fito sai ka ga a ƙasar ka ba haka take ba. To wannan ya ja hankali na. Yasa tun da nake yaro nake ko in ɗan rubuce-rubuce ne akan matsalolin Najeriya ko in yi zane. To kuma sai da na je America na yi karatu a can ne kuma sai na koyi amfani da kyamara. Sai abin ya bani sha'awa, sai nake tunanin mutum zai iya bada labarai iri-iri da hotuna da bidiyo, kuma za ka iya isar da saƙonni masu yawa. To a lokacin da nake ƙasar China nake koyarwa, sai na so a ce irin matsalolin da nake tattaunawa da matata akan Najeriya, me zai hana yadda muke tattauna abin ya zama an yi bidiyoyi a kai, watakila wasu su ma za su ƙaru. To ita ta bani wannan shawara, sai na ce to watakila ya kamata in fara haɗa ƙananan bidiyoyi da ke da nasaba da zamantakewa mu ta rayuwa, tattalin arziki, harkoki na siyasa da ɓangaren ilimi. Abin da ya ji hankali na kenan. To ai suka ai ba laifi ba ne, ko ba haka ba? Na farko dai ana wayar da kai, saboda idan baka fahimci inda gwamnati take ba daidai ba, watakila zan iya taimaka maka ka fahimta. Nan gaba in ka gani abin da ba daidai ba za ka iya ganewa, saboda gwamnati na da wayo. Kuma da yadda za a yi ita ma ta abin da ranta yake so za ta yi ƙoƙarin yi ta rufta da kai, ko ba haka ba? To akwai wayarwa. Sai kuma suka suka yana da amfani shi ma, saboda ne? Saboda ai akwai adawa a siyasance, ko? Kuma shi adawa ba haramun ba ne. To komai ƙoƙarinka, komai iyawarka, don wani ya baka shawara ko ya nuna maka inda kake yi ba daidai ba, to ai hakan yana nufin za a iya yin abin da ya fi wannan. Kuma wancan ba wai adawa yake yi ba, a'a yana kishin ka ne. In dai har zai nuna maka, wanda ya ya kyale ka kana shirme ko kana abu ba daidai ba, shine babban maƙiyinka. Wanda ko zai fito nuna maka cewa ga inda ya kamata ka gyara, ta ko mutum ne mai ƙaunarka, ko ba haka ba? To ni da kai mu masu ƙaunar jihar Kano ne, ko in ce masu ƙaunar Najeriya ne da mutanenmu. Saboda haka idan mun fito mun nuna abin da shugabanni suke yi ba daidai ba, so muke su gyara. Kuma idan suka gyara, waye zai amfana? Ai mu ne za mu amfana, ko? To shi ne. Dan Bello shine wannan ɗan yaron, mai ɗan wayo haka dai, amma kuma baya son karatu. Kuma da zai samu abubuwa cikin sauƙi, zai ƙoƙari ya samu. Wannan shine Dan Bello. Amma ɓangaren juyawar, musamman ga waɗanda suke sha'awa ko suke so su yi irin wannan harka, akwai ɓangarori guda biyu. Na farko, idan ka tsaya ka ɗan lura, za ka iya ganin cewa za ka iya kama da kowa idan ka ɗan canza wasu abubuwa a fuskarka. A'a farin gemu ne, a'a ƙasamba ce, a'a yadda kake saka hula ne, a'a yadda irin kayan da kake sakawa ne. To wannan ai ga duk wanda yake sha haɗa bidiyoyi zai iya ɗan wasa da waɗannan, domin ka ɗan caccanza kamanni. Na biyu kuma, a halin yanzu ka san an samu ci gaba a harkokin kimiyya da fasaha, musamman ta wayoyin nan da su APP ɗin nan. Suna ba da dama mutum ya yi wasa iri-iri, ya caccanza abubuwa. Kuma wannan abu ne da matasa da yawa za su yi amfani da shi domin su ma su haɗa bidiyo na wayarwa da kuma neman kuɗi ma in suna so.
to aka gani ɗan jarida ne, kuma shi ɗan jarida ba shi da ɓangare a siyasance ko ba haka ba. To, amma kuma ai yawanci wanda yake kan gwamnati shi aka fi mai da hankali a kai. Ko shi aka fi so a nuna wa gyara saboda shi ne yake da iko, shi ne yake da ƙarfi. Shi yasa za ka ga akwai bidiyoyin watakila akan wannan gwamnati da take kai ya ɗan fi yawa, kuma ake fitowa ake nuna musu cewa watakila ga abubuwan da za su iya gyarawa, ko ba gaskiya ba. Kaga yanzu jiya na shiga Asalanta Special Primary School a can haka take. Na shiga na zagaye ajujuwan baki ɗayansu na makarantar, ban ga kujera ko teburi da ɗalibi guda ɗaya zai zauna a kai ba. Ruwan da suke sha wani ruwan rijiya ne ya yi wani irin brown haka. To idan baka sami gimshiki mai ƙarfi a ilimi ba kana ɗan yaro, idan ka girma aka kai ka ƙasar waje, ta ya za a yi ka yi gasa da waɗanda an riga an ba su da abubuwan da suke bukata suna ɗan yara. Kuma idan har aka ce akwai tsarin ilimi mai ƙarfi mai kyau, ai sai dai wasu su shigo mana nan su zo su koya, ko ba haka ba? Sai dai ka ga mutane suna dandazo ana ɗoro su a cikin jirage da basa-basai suna zuwa Najeriya sun tafi ƙasar waje su ma su sami ilimi wanda ya fi na ƙasar su. To mu abin da muke so kenan. Aka ce gida, Najeriya gida, China ma kusan zan ce gida ce saboda ta min gata iri-iri, sun nuna min kula, sun bani abubuwa na ilimi da tallafi, kuma sun bari na shiga cikin al'adunsu da al'ummarsu, na koya na fahimta, kuma sun bani goyon baya akan in na ga wani abu mai amfani da zai amfani mutanenmu, babu komai za su iya nuna min in fahimta in koya kuma mu kawo nan mu samu ci gaba. Kwatantawa kai ina ai ban ma san ta inda zan fara ba. Ban san ta inda zan fara ba. Tunda ka gani malamin primary 1 da 2 ne. Yawanci shi ne kusan farko na karatun yara. Abinda muke koyawa yara a primary 1 da 2. Wallahi wasu a nan wurin JS1, JS2, JS3 shi ake koya musu. Kuma namun suna ganewa. To ya za a ka kwatanta? Haka zalika abubuwan da muke koya wa yara a China, duk abin da kaga an koya musu to yana da nasaba da wani rayuwarsu a wannan lokaci ko nan gaba. Ka gane abin da nake nufi? Curriculum ɗinsu kusan kowace shekara sai mun canza shi, sai mun duba mu ga ina duniya ta dosa, ina ƙasarsu ta dosa, ina tattalin arzikin sai dosa. Saboda haka sai mu ɗan mishi kwaskwarima mu gyara yadda duk abin da ka koya za ka ga amfaninsa yanzu nan da ka fita waje. To ko ba haka ba? To amma kaga mu namu ko sai kaga abin da suke koya in sun zo gida ma ba wani amfani yake da shi ba. In ka girma ka samu aiki ko ka shiga wata makaranta sai kaga duk wannan abin da aka saka ka haddace ko dole ka iya sai ka nemi amfaninsa ka rasa. Ni yanzu kaga ai bidiyo nake haɗawa, ko ba haka ba? Science nake na a baya. Yanzu aka tambaye ni aka ce me zan yi da hypotenuse, sai da an kalli wannan sulun bene in ce to ko dai sai da an sulala a kai. Ka gane abin da nake nufi? Ina jin wajen guda 5. Turanci, Hausa, Larabci, Chanisanci da kuma Pidgin haka. Me kake so in ci? Sai dai ka gaya min abin da kake so in faɗa. 你好，大家好，我是王北路，谢谢大家看我这个视频感谢你们啊。Na gode ga waɗanda suke kallon wannan bidiyo, Allah saka muku da alheri. Babu wani abu ai kawai ji za ka yi kana yi tunda abin ka riga ka saba. Ba sai ka wani tunani ba, in dai har yau da kullum kana amfani da wannan harshen kuma akwai mutane da kake magana da su, to sai ka canza. Wani lokacin ka ga alal misali a inda nake aiki akwai 'yan China, akwai Turawa, sai kuma akwai mai ɗaki. To sai ka ga ina mata magana da Hausa nan je mishi Turanci na mishi China, saka sai ga wani lokacin ma sai ka ɗan yi mistake kana kaje kana kwaɓa wannan Hausa ko Turanci wanda shi kuma ba abin da yake ji ba kenan. Ya ta ɗaya. Nasarori kam akwai su da yawa, musamman ganin irin dandazon jama'a da suke zuwa suke turo sakonnin goyon baya, suke kuma tura bidiyoyin ga wasu
domin su ma su fahimci wasu abubuwan da dacin ba su fahimta ba, kuma za ka ga jama'a suna cewa gaskiya sun gane. To kaga wannan babban nasara ce. In dai har za a kalla kuma ka ga mutane suna ƙara ƙaruwa kusan kullum, suna ganin amfani na abin da kake haɗawa kake ba su, to wannan abin farin ciki ne. Ƙalubale kuma rashin lokaci shine babban ƙalubale na, saboda ina da abubuwa da yawa da nake yi, kuma kaga wannan harka ce dole sai ka zauna ka nutsu ka tsara shi ka haska ka yayyanka ka gyaggyara shi kafin ka ba wa jama'a. To wannan shine nasarori da ƙalubalen da nake fuskanta. To ni ban taɓa aikin jarida a China ba, tun da na yi karatu na shiga harkar malinta, saboda haka ban san gaskiya komai ba akan yadda tsarin aikin jarida su yake a can. Saboda haka ni ba ni da wani ra'ayi akan yadda abin yake. Amma dai ni dai ina murna da suka bani dama na zama malami, kuma suke kula da ni yadda ya kamata, kuma suka bani dama nake samun irin ilimin da suke da shi a can. Nake kokari in ga na ɗan samma mutanen mu na nan su. Abubuwa guda biyu ne. Na farko ba ma matasa kaɗai ba, baki ɗaya ƙasar ne tunani. Idan muna so mu canza ƙasar nan sai mu canza yadda muke tunani. In ana cewa menene matsalar Najeriya, wannan ya ce a'a shugabanni ne, wannan ya ce a'a turawan mulkin mallaka ne, wannan a'a ya ce a'a tattalin arziki, wannan ya ce a'a tarihi ne, wannan ya ce a'a yadda aka tsaga ƙasa aka yanka shi, duk ba shi bane. Yadda muke tunani ne. Dukkaninmu sai mun canza yadda muke tunani idan har muna so ƙasar mu ta zama wannan abu. Bari in baka misali. Yau ka je China ka ɗauko dukkan arzikin da suke da shi, da dukkan asibitocin da suke da shi, da dukkan titunansu, da dukkan makarantunsu da jami'o'insu, da masana'antunsu da ma'aikatansu, duka ka ɗebo su ka zo ka zuba su a cikin nan Najeriya. Ka ɗauko kuɗaɗen nasu dukkan rabewa 'yan Najeriya. Bayan shekara 10 me zai faru? Bayan shekara 10 me zai faru? Ya kai a tunaninka? Kana gani za a tafi da su yadda ya kamata? Saboda haka in ba tunanin muka canza ba za mu warware matsalolinmu ba. Muna son hawa tudun mu hango na wani, muna son cewa ai laifin wancan ne, to laifin dukkaninmu ne, hadda ni, hadda kai. Sai mun canza yadda muke tunani, shine za mu tafi da ƙasar mu yadda ya kamata. Yanzu mutum a waje yana gama shan fiyota me zai yi? Zai jefar da shi ƙasa. Da ke tauna, wa zai tsince mishi, wa zai kwashe masa? Wannan shine tunanin da ya kamata mu canza. In har muka canza wannan tunanin, duk ranar ɗan Najeriya ya gama shan fiyota ya nemi shara ya saka a ciki, to za ka ga Najeriya ta samu ci gaba. Na ɗaya kenan tunani. Na biyu kuma abin da yake da matasa shine tsoro. Sirrin rayuwa shine ka kasance baka da tsoro. Idan har kana tsoron abu, to shi ya kamata ka yi. Duk abin da bai baka fargaba ba, bai firgita ka ba, to babu nasara sosai a tare da shi. Kuma abin da yake hana mutane da yawa cimma burinsu na rayuwa shine tsoro. Tsoron abubuwa guda biyu. Na farko shine tsoron faɗuwa ko kasawa. In na faɗi fa, in na kasa, in ban samu nasara ba ya zan yi? Ya zan ji? Zan ji kunya, zan kasa bacci, zan yi asarar kuɗi, zan yi asarar lokaci. A gwamma kawai na zauna kawai ina ɗan wannan ɗan aikin leburan nan kawai ya ishe ni, ko ina ɗan sai da katin nan. Dole sai ka kau da tsoro, ka ɗauki wani abu mai matuƙar ƙalubale, ka saba wa ranka da zuciyarka da fuskantar wannan tsoro da fargaba, to shine za ka zama namiji ko mace, za ka samu nasara a rayuwa. Akwai kuma tsoro na biyu. Shi tsoro na biyu shine tsoron nasara. Kullum burina in samu wannan kuɗi, ko in samu wannan mota, ko in samu wannan kasuwanci, ko in zama kaza. Sai ka kusa zuwa tukunna daidai nan, sai ka ce inna lillahi. To yanzu in na samu kuma fa sai me? Shekara da shekaru burina kenan, abinda nake tunani kenan, abinda nake so kenan. To yanzu na cimma kuma na samu wannan abu, sai me? Na gwammace in dai tsaya da inda ina ta wannan so, ina ta wannan kuzu, ina ta wannan bidaɗa, amma ba tare da na ƙarasa ba. Na ƙarasa kuma sai in nake rasa menene kuma zan yi nan gaba. To waɗannan su ne abubuwa guda biyu da nake tunanin suna ƙalubalanta ba kawai matasan Najeriya ba, har da ma mutan Najeriya baki ɗaya. Waye yake masa kallon? Mutanen waje?
ai mutanen iri-iri ne. A nan Najeriya mutane iri-iri ne. Idan dan wani ƙasar waje ya zo, wataƙila yadda za ka ringa kallon shi daban, yadda zai ringa kallon sa daban. Yadda ka san 'yan Najeriya haka 'yan China suke. Kowa tunaninsa daban, kowa ra'ayinsa daban, wani mai kirki, wani mai dariya, wani mai wasa, wani mara kirki, wani mugu, wani ɗan damfara, wani mai ƙoƙari, wani shiru-shiru, iri kuma kowa da irin nasa tunanin kamar ɗan Najeriya. To yadda ɗan Najeriya ko ɗan China ka zai taso ya taho nan ya zo ya zauna yana karatu ko yana aiki ko yana kasuwanci, jama'a daban-daban suna da ra'ayi daban-daban a kansa. Haka zalika idan malam Bahaushe shi ma je ƙasar waje ko je China, kowa yana da irin nasa tunani. Akwai wannan yanayi, ka san me yasa? Saboda akwai laifuffuka da yawa da wasu 'yan Najeriya suka yi waɗanda sun yi suna sosai, ka gane? Kuma mutane irin wannan da sun ga irin wannan za su ce kai a wannan abin tsoro ne. Yanzu kwanaki a nan Kano ba akwai ɗan China da ya yanke wata yarinya ba? Ai wannan ya jawo 'yan China baƙin jini, ko ba haka ba? Kuma da irin wannan ya ƙara faruwa sau biyu ko sau uku, kai kanka in ka ga ɗan China ya za ka yi? To a can su ya faru ya fi sau biyu ya fi sau uku, abubuwa iri-iri kuma za ka ga ɗan Najeriya ne. To wani lokacin sai ka ga ka je neman hotel a wani gari a ce ba za a baka ba saboda fasfot ɗinka na Najeriya ne. Ka je neman kaza aiki ne a ce a'a in dai fasfot ɗin Najeriya ne ba za a baka ba saboda irin waɗannan dalilan ne. Amma kuma sau da dama idan har ka samu ka shiga cikin mutane sai ga kai cewa mutum ne mai aiki tuƙuru, mutum ne mai hali mai kyau, mutum ne mai ƙoƙari, sai ga kuma sun jawo ka zama kamar ɗan uwa. Za a kai ki gida, za a baka kyaututtuka, za a kula da kai in ka haihu, za su zo barka, za su kawo kyaututtuka masu tsada. Saboda haka mutane iri-iri ne amma al'ummarmu duk kusan ɗaya ne.